Allah wa inna ilaihi raji'un. Ga wajen nan inda wasu mutum biyu su ɗauke danne su wajen da gwamnatin abba gida za ta kaddamar da aiki. Allah ya kamata a zuwa aikin nan saboda irin abubuwan da suke faruwa. Gashi na wallahi ana ta bincike. An kwana ma sun zo su mai unguwa mai gari, mutane ana ta zuwa ana bincike. Cewa suka zo da ke danne su. wannan farin yi ba la ba a gansu ba. Allah bayyana. an gashi bai aikin yana da yawa ne yana da yawa aikin shi wani ne raina ranar ce daga ramin ya fito shi an aka fito da shi sai ƙara ɗauka wallahi da iya kuma irin wannan mutane irin sai